A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Na kuɗin nan ne faɗi. Na ga sai suke ta yawo a nan gurin. Suke ta zirgili a nan gurin. Ba ki ga kuɗina ba? Dubu ɗaya? Eh. Ɗari biyar biyar? Eh. Ɗaya sabo ɗaya tsohuwa ko? Eh. Ban kalle su ba. What? Allah, wallahi ba wani sai kin ban kuɗina nan. In kuma kin ki wallahi zan tattaka kin kakkarya ki. In kakkarya ki in shanye jinin ki murga ki a cikin kwatan nan. Ai kai ne bakon shan jini. Hey! Kuma mamanka da ta mutu jiya ni na shanye jininta. Babatunka Surado mai caji ni na shanye jininsa. Check this out, right? Limanin anguwanku na mai yawan surutu na ni na shanye jininsa. Let's go! Yanzu kaka